Kamar yadda kuke gani kaɗan kenan daga cikin tawagar Homer Leader ta Kaduna State ƙarƙashin Tinubu Obasani Mobilization Network inda ta karɓi goron gayyata ga shugabar ƙungiyar Igala wacce suke zaune a nan Unguwan Dosa. Ta nemi wannan zaman ne domin farin cikinsu da nuna goyon baya 100% ga wannan ƙungiya ta Tinubu Obasani Mobilization Network domin jajircewa da irin taimako da suke wa al'umma, inda suke cewa ba gudu ba ja da baya za su tsaya tsayin daka domin ganin yin an yi APC a jihar Kaduna, inda take nuni da cewa bata taɓa yin siyasa ba amma wannan karan ya zama dole a dama da ita sakamakon yadda ta ga wannan jajirtaccen kungiya ta Tinubu Obasani Mobilization Network na yi. Ku saurara kaɗan domin jin takaitaccen bayani. So what that man did by encouraging people, the man gave them a lot. And so many people acquire skill acquisition, up to 9 stands there in my school. So as I look at it, what they did, basically I was so impressed. I said, this kind of person we need to support. This is our family meeting, women meeting, Igala, that we are doing it. So I look at it, that is somebody that we should give our support to such person. Because if you see the population that came after that, he assisted them, give them money to establish on their own. I don't know him before, but trusting, I was so impressed. I was with him one-on-one, and he did a lot. After broken all our shares, and again he repaired it for us. He promised, and he repaired all our shares for us. So that only thing that motivated me. Like I said, my people, please, I want you people to give support to our brother. That's why we are here. Vote yana na fita a cikin gidana 24 in my compound. Saboda haka Allah ya kawo ku na yau dukanmu, saboda ni ne mai bin uwar mitin din nan, to APC muke daga yau. In kun yarda da mu ma mun doke ku da hannu biyu. A gaskiya muna cikin farin ciki matuƙa duba da yanayin bayanai da suka fita daga bakin ita a head teacher na inda muka gudanar da skills acquisition program. Abinda ido ya gani hannu ya taba kunne ba sai an gaya mishi ba. Kuma mu dalilin da ya sa muka bi jagora Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, aminin gwamna, kuma muke mubaya'a da mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya koma karo na biyu 2027 da shugaban ƙasa, ba dan komai ba saboda ayyuka da ake na raya ƙasa kuma na taba al'umma. Wannan shine, banda wannan babu wani abu. Definitely na ji maganar da mama ta yi, kuma na ji daɗin da ta yi wannan magana. Na ji daɗi matuƙa da principal ta kira ni ta ce kuna da meeting, tana so ta gani a wannan waje. Na san cewa zuwa na alkhairi ne kuma ga alkhairin na cidda. Dalilin da ya sa muke wannan tafiya a cikin jajayen kaya, tafiya ne wanda Tinubu Obasani Mobilization Network ƙarƙashin shi Dr. Aminu Zaria, wanda ya hassasa muna zuwa wajaje muna yada manufa abinda gwamnati ta yi, me gwamnati ta yi, gwamnati maybe ita ta yi wannan titin, ita ta yi titin kasuwa, asibiti ta gyara mana, kaza an mana kaza. To duk iri-irin wannan ayyukan da asibitoci da suke gyara mana, suka yi mana upgrading din shi, maybe Unguwan Dosa ba asibiti, an kawo asibiti, ko akwai an yi upgrading din shi, maybe ba makaranta a Unguwan Dosa, maybe an yi upgrading, da irin waɗannan ayyuka da irin skills acquisition din nan da yara suke samu da abubuwa da dama. Yanzu kwanan nan an raba taki, kowane polling unit an ba mutane 40-40. Muna roƙon Allah ya sanya mu rayuwanku albarka da mu gabaki daya. Sannan duka abubuwan da muka tattauna kuma Allah ya sa mana albarka a cikin shi. Jelan ya san dinki, na ruwan sarki, shi wancan sai raki.